azumin tasu'a da ashura a wannan ainihin shekarar sun dace daidai juma'a da asabar za a yi azumin ashura idan bai dace da ainihin ranar asabar da aka hana ba amma in ya dace to haramun ne a yi shi kamar gobe naka azumin ashura na gobe bai halatta a yi shi ba saboda ya dace da ainihin ranar asabar hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa la tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum wannan hadisi babu ko shakka cewa hadisi ne sahihin hadisi dan haka azumin ashura a gobe to ba sunna bane yin shi bai halatta ba ya rage yau shin yau kuma koyin azumin na tasu'a tunda yayi daidai da juma'a ware ta ita kadai nan kuma ko daidai ne eh daidai ne mai shigo cikin hanin da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya cewa kar ku ware ranar juma'a da azumi ba sai dai ku hada ta da wani yini kafin ta da kuma wani yini bayan ta bai saba ba abinda yasa bai saba ba saboda wannan azumi ne lahu sababun daka idan juma'a ta fado ta yi daidai maka da wata rana da kake azumi mai sababi koda ita kadai ce kuma koda baka azumci wata rana kafin ta ba to zaka ainihin iya yin wannan azumin kamar azumin yau zaka iya yi saboda mai saboda rana ce wadda tana da sabab nata ina fata an gane amma azumin da zaka tashi yin shi kawai ka yi shi yau juma'a to shine aka hana amma misali ka saba yin azumi yau kai azumi gobe ka sha sai kai azumi ranar laraba ranar alhamis sai ta zama maka hutu ranar juma'a zaka tashi da azumi to babu laifi ko kadan anan amma kawai ka ware ita ranar juma'a da nufin azumi to wannan shine aka hana amma in ta yi musadafar wani azumi ne da kake ɗaiɗaiɗaiɗai sai ta faɗo kan juma'a wannan ba a hana ba babu laifi ina fata an gane dangane da azumin ranar asabar mun sha yin bayanai a kai ka je ka samu ainihin kasar da muka tsaya muka ta ƙarƙare muka yi bayanai a kai a kan azumin asabar amma azumin gobe bai halatta a yi shi ba kamar yadda in asabar ta yi daidai da ranar arafa bata halatta a yi wannan azumin ba kamar yadda idan har da kana azumi ka sha ranar laraba ranar alhamis ka tashi da azumi ka sha ranar juma'a za ka tashi da azumi ranar asabar to sai ka ainihin tsallake asabar din ba za ka yi ba waɗannan ƙa'idojin su ne ya kamata musulmi su tsaya su dube su domin su ne suke daidai domin an haɗa hadisan ne gaba ɗaya an gudanar da fatawa a kansu ba wai a riƙe hadisan ɓangare guda ainihin wato a ce kawai a halatta ba sannan duk wani saɓani da za a kawo cewa wai malamai sun yi Allah madaukakin sarki a Ƙur'ani cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah duk sabanin da kuka yi akan komai akwai hukuncin shi a wurin Allah so da aka bai yiwa ya zama ba mu da ilimi na tahqiqi wato ba mu da ilimin tacewa da tantancewa da tankadewa da rerewa da regewa mu fitar da abin da yake asalin shi ne ake nema asalin abin da ake nema ingantacce nagartacce meye ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin maganganun guda biyu a yi ko kada a yi idan har ya yi kaza to kaza in ya to dole ne sai an tattara jumillar na soshin sannan za a iya tacewa malamai sun bayyana cewa na daga cikin hanyoyin 'yan bid'a wajen aiki da sunna shi ne ɗaukar sunna ba tare da harhaɗo hadisan da kuma tacewa da don haka da'abi ne ɗabi'a ce ta 'yan bid'a kawai mutum ya ɗauki sunna kai tsaye a cikin hadisi ba tare da ya dubi ainihin wato yaya wasu hadisan suke ba na daga cikin ire-iren waɗannan hanyoyin shine ɗaukar sunna kai tsaye ba tare da duban yaya magabata suke aiki da ita ba na fata an gane wannan na daga cikin ƙa'idojin da wani professor na hadisi professor Unais
mutumin kasar Indonesia ne asalin shi a Jami'ar Islamiyyah Kulliyatul Hadith Sharif ya zauna yayin ainihin wato rubutu na musamman akai ka'idoji ko hanyoyin da ake bi ai wasunna kyakkyawar fahimta na daga ciki shine kai kokarin tattaro dukkan hadisan da ke magana akan abu sannan kowanne ka rinka duban shi amma kana duban shi kana hada shi da dan uwan shi dan kan zakai magana zakka ba aya daya zaka dauka a cikin alqur'ani ba sai ka bi duk wata aya da ta magana zakka kap ka tara wuri guda haka in zakai magana ainihin zakka sai ka bi hadisan da suka yi magana akan zakka kap ka tattara da su ka tattaro ka dube su minan nahiyatil hadisiyya minan nahiyatid diraya min nahiyatid diraya ka dube sun inganta hadisan sannan ka dube su minan nahiya al-usuliyya shin yaya fassara su tukuna an fassara su daidai to sannan sai ka dubi mahiya aqwalul a'immatul ulama al-ajilla menene manyan malamai suka fadi game da wadannan hadisan to sannan menene sabanin da malamai suka yi to sannan al-muwazanatu wat-tarjih sai kai kokarin gwada dalilan sannan sai ka tabbatar da abin da yake daidai idan baka da ilimin wadannan abubuwan yana nuna bai halatta ka yi magana a cikin addinin musulunci ba a magana da agaji ba a magana da ainihin hamasa wato saboda kawai kana son ka agazawa addini saboda kana so kawai ka ga mutane suna saba ma Allah kana so su daina saba ma Allah in baka da ilimin gyaran su ilimi wanda zaka bayyana musu daidai karkai shin wannan maganar kuma shin da'awa ce kenan ta cewa muna da ilimi ne mu ma'ana mu malamai ne sannan muke magana a'a amma a ka'ida shine ko kai ba malami bane amma akan duk abin da zaka yi magana to ka tabbata tukuna ka san abu saboda haka akwai bambanci a tsakanin al-mujtahidul mutlaq da al-mujtahidul khas al-mujtahidul mutlaq shine duk mas'alar da ta taso zai iya ijtihadi ya ainihin yi isdarin fatwa akai kowace mas'ala ce to wannan ana kiran shi mujtahidi mutlaq idan ba za ka iya wannan ba to akan duk abin da ka san za ka yi magana a kai to ya zama ba za ka yi ne an taqlidin ba dole ya zama kana da ijtihadi khasun naka a wannan fagen to idan ka gaza daga wannan wadda ita ce martaba ta farko ta ijtihadi to kuma shi kenan bai halatta gaba ɗaya ka yi magana a kan komai ba shine idan za ka iya karantar da Qur'ani hadisi fiqh larabci tajwidi komai da komai dirasa islamiyya khassa ka zo in ba za ka iya ba eh zo mu baka kaza guda ɗaya ka karanta sai ka ce to ai kai ba za ka iya ba za ka iya karantar da Qur'ani ba za ka iya karantar da tajwidi ba za ka iya karantar da hadisi ba za ka iya karantar da fiqh ba za ka iya karantar da ko ɗaya ba to amma kana so kai magana akai dan me ma'ana lasta min al-ilmi wala min an-nasir kai baka iya duka ba baka kuma iya ko ɗaya ba to bai halatta kai magana akan ko ɗaya ba kenan dan haka ku kiyaye imma ka zama mujtahidi mutlaq kamar mafiyancin malaman sahabbai na annabi sallallahu alaihi wa sallama irin su sayyidina abubakar sayyidina umar sayyidina ali sayyidina usman irin su ainihin wato manyan malaman sahabbai kamar su jabir ibn abdullah abu qatada aisha abdullah dan umar abu sa'id al-khudri ibn abbas waɗannan duk mujtahidai ne mutlaq to akwai kuma waɗanda zaka same su mutakhassisai ne a wani fage to in kai ka kasance daga cikin mutlaq duk matsalar da ta taso zaka iya zuwa ka bincika ta ka zo kai magana akai kenan ka zama al-mujtahidul mutlaq amma matsala ta taso kai baka ma san ta ina zaka bullo mata ba ka bincika ta balle ta yaya ma zaka iya bayani akan ta to batta to a cikin matsalolin addini akwai wanda in ta taso zaka iya bincike akan ta babu ko daya to bai halatta kai magana ba kawai saboda sun nada ka kai ne malamin kungiyar su saboda sun ce miƙe kai ma ka faɗa miƙe ka wakilce mu kai za ka yaudar kanka a cikin duniyar ilimi in sun yaudare ka a cikin duniyar kungiyanci ko ɗariƙanci saboda haka jama'a azumi ranar asabar in dai na nafila ne ko da yana da sabab azumi ranar asabar in dai na nafila ne
koda yana da sabab to bi halatta ayi shi ba kamar yadda dukkanin azumi kowane iri ne duk sababin shi bi halatta ayi shi ranar sallah ba ko azumin kafara ko azumin zihari kowane iri bi halatta ayi shi ranar sallah ba to haka azumi na nafila kowane iri lahu sababun aw laysa lahu sabab a kai kafin juma'a ko za ka yi kaza ko duk ma yadda za a yi in dai azumi ne a ranar asabar na nafila haramun ne ba makaruhi ba idan kai azumin bai yi ba kuma kana da zunubi saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la tasumu yawm as-sabti illa fi mafturida alaikum waɗannan ainihin wato ka'idoji na hani sun yanyame hadisin ko ta ina me kake tunani game da azumin ranar sallah karama ko babba cewa akai kawai na ha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama an saum yawmul aid annabi ya hana ai azumi a ranar sallah wannan na daga cikin matakai na farko na ka'idojin hani amma kowane malami ya yarda cewa azumi ranar sallah haramun ne amma cewa kai na ha rasulullahi na ha amma wannan cewa la tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum hanin ya kai tsanani kwarai da gaske idan baka sani ba wannan kai jahili ne akan abin ba za a iya kama ka ba amma in har ilimi ya isa gare ka to duk wani ta'wili ba naka bane Allah madaukakin sarki ya taimaka za mu ci gaba da karatu insha Allah ta'ala